Salamu alaikum. Amu alaikum salam, ya kai. Lafiya kallo. Karamin Danyar bawa ya kai ne. Oga kaya suna da amma akwai kuɗi ne. Ka sani in suna da yawa to ni ma ban da laifi, akwai kuɗi kawai yanzu ya da mu haɗu. To shikenan yanzu da mu tashi mu kawo miki kar ki samu matsala yanzu. To ba wai bane sai mun haɗin kawai a cikin kai ma ka riga ka sani Ayuba ki tashi mu tafi yanzu. Ya sai a kai mai ki tashi. ba wai oga. Ya, ɗan garbi. Ka samu ke. Ka samu ki ba su ya duba su. Ki kawo su ya duba. Kin gan su ko ga? Wannan Benin ne wannan kina ganin su. Wannan daga ina ka samu haka? Daga Benin ne muka zo da su. Ko ga wajen ma fa nan ga cika su. Ba wai gaskiya mutum ne amma yare ka san ban sayan kayan jagwal ba. Ba na jagwal ba ne oga. Kar ki samu matsala ki saye su kawai. Ka san haka kwaro ya zo mun irin wannan naje na shiga da kyar na fita wallahi can. Kar ki samu matsala ki saya su siya ki dai oga. Banda Allah Kin san ba mu kawo miki kayan jagwal. Na ko da ka siya tun da ka ni ya riga ko a siya ba su kuɗin. Tunda mutum na yan gida na faɗa ai ba wai bane ai. Yanzu rike wannan. Wannan kuma na zuba sa na. Ya. Ai bane gashi. Yanzu ki ba mu kuɗin mu tafi kin san ba sori ne. Dela 200 mana. Ka sani ai ba ni sayan wannan kayan da tsada. Kawai dai yanzu abin da take raguwa shine naira 100 yanzu. Kan bala'i mu zo cikin daga Benin ki ga kina mika mana 100.